labari na zuciya shi na fito na bayyana. ke nake nufi so in na ambata kau da shamaki ki cire karan tsana. Kai nake nufi so in na ambata babu shamaki na cire karan tsana. Mai bakanta so na gabai da ladabi tunda ya zamo ta makar mu jarabi kina na zo mu kusan tubi da bi babu waiwaye sawun ki zanabi inda lokaci ki kira ni sahibi dai na firgici kauna na bayyana. Zai sha su magiya in koya masa zan dauko bulaliya dan ya san agona ki wuce sarauniya ko za ce da ni bawa ba za na barki ba ki yi sansani rai da jiki dukan gaba.